kishin ƙasar ku kuma kana da kishin addinin ka. Farko kishin addini da ya zama na ɗaya, sannan kuma ya zama kana da kishin ƙasa. Kuma kishin ƙasa al'umma ana faro shi tun daga cikin gida, ya zama kai a gidanku baka fata ka bata ma gidanku suna. A ce an yi wani abun kunya, an hiddo ka cikin zuri'a ku a ce kai ne kai abun kunya, zama baka fata wannan. Sannan ya zama kana kishin garin ku, baka fata ka je wani wuri ka yi wani abu a ce dan gari kaza ne yayi wannan abu. Ya zama kuma kana kishin ƙasar ku, ba za ka je wata ƙasa ka tafka wani abu ba a nuno ka a bidiyo a ce dan ƙasa kaza yayi wannan abu. To sai ya zama a duniyance ma kana bakin ciki a nuna ka, saboda kai khalifa ne na Allah, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kai Allah ya sanya ka khalifa a bayan ƙasa, ka zama abun koyi ga duniya. Da haka kar ka yadda ka tafka wani abun kunya. To in to sai ya zama kana da kishin addinin ka, kayan komi ka tuna kai wannan abun ma Allah ya hana shi. Saboda haka a batta ma kada wanda ya ganka sam ai Allah ya ganka. To amma yanzu wani ya ɗauka shi kishin addini wato ƙin waɗanda ba su addinin shi, ya ɗauka wannan abun shi ne kishi. Shi kuma ƙiyayya da wanda ba su yin aƙida ka ba shi ne kishin addini ba. Ai shi zaka ga mutane ko addu'a ba iya ba sai a rika cewa duk inda musulmi suke Allah ya kawo masa zaman lafiya. To su kuma waɗanda ba musulmi ba kasu zanna lafiya. Shi zaman lafiya da kake gani duk sadda wani ya faɗa bala'i ko da ba musulmi bane abin zai iya shafan ba a yi rikici ne rasha garba da rikici ba kada an zama musulmi ya shafi wani abu shafi sai kai da mai kai ya kawo sin da inda Allah ya malam saboda Allah ya maka kaka gani ya ce wata banda zina yana ga maka fitina ta fada ma wani duniya ba ina ga kana da zina amma zaman lafiya da roƙa fata tuna ake da musulmi wuri da ake zuwa hatta mutum kawai mutane za a ɗauka sa ɗan arewa wanda kirkisa ya kawo to shi ma zai kasance ne aka ba da za a yi ma wannan mutum ka ba ko mutum ka ba tunanin ba mutum abin da ya zai yi adalci shine kawai saboda ba yadda za a yanzu da ake ta cewa ai bangaren arewa to akwai kiristan da bai da wani to akwai da bai da wani
Gini